ku kwace min kasar baki ɗayanta, duk wanda zai kawo tarnaki ku shege shi. Ga durkusa nan. Ku tarkato min dukkanin wasu bakin aure. Gari da ne kawai ya rage. Ina ne yallaɓai? Mosul. Iraq? Barka da zuwa Mosul, ni ne Rafiq. Wannan ne yallaɓai Juti, shine mai kula da guraren. A rufe min kowace iyaka ta cikin wannan ƙasa. Ku taro min dukkanin wasu mata ku kawo min sunan. Sun riga da su zo. A ga'ida ta yi da zan yi shiga. Ba na shage mutum ba tare da na yi masa kyauta ba. Ga lewa kadan tsoza. Duk wanda ta taurin kai kwarme ta! Tsira! Zaɓi ka bi zan bayan sai ki zaɓa da kanki. Ko ki zauna a tare da ni, ko a haƙa miki kabarinki. Da akwai matsala fa. Daga yau kina tare da mu saboda kin zamo matar shugaba. Ni inda nake son komawa. Mutanen gidanmu suna jira na. Don Allah ku taimake ni. Ba zan iya zama a nan ba kai. Kamar. Tsira! Sabon kafce daga kamfanin Sultan masuburbuda yana nan tabe.